nauyi ne da za ku tashi da shi a wuyan ranar alkiyama. Sannan dukkan jini da yake zuba yana hana ɗan adam albarkar rayuwa, yana hana ma'abucin zub da jinin ko sakaci akan jinin albarka a rayuwa. kun yi rantsuwa za ku tsare ran mutane, kun yi rantsuwa za ku tsare ran mutane, kun yi rantsuwa za ku tsare dukiyar mutane, kun yi rantsuwa. Yanzu al'umma ba maganan abinci ba ne a gabanta. A Najeriya yanzu ba a maganan abinci, maganar rai ake yi. Ku ji tsoron Allah.